wannan ne farkon zuwan ku na channel ku danna mana alamar subscriber sannan ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum jama'a, to wannan bidiyon zan nuna wannan da zamu yi amfani da Swigdog mu dinga cire kuɗin mu normally. Wannan da farkon zuwan ku ne ku danna mana alamar subscribers ku danna mana ƙararrawa. To kamar yadda yake a gurguje bari in nuna mana yadda tsarukan suke. Nan ga shop ga wannan ɗinsa gurin koma home ɗinsa, kun gan shi za ka iya withdrawal ta PayPal da abubuwa dama za ka iya. in kuka kula nan sama gashi yana da dala 8 a cikinsa. Gashi in kuka kula nan wajen gashi yanzu yana da dala 8 a ciki wanda suka buɗe ni kuma account ɗin yanzu na buɗe shi wannan account ɗin. Kun gan shi nan gashi yanda yake. To gashi nan wajen za ka iya wannan ɗinsa ka shiga zai kai ka asalin phone ɗinsa inda suke. To kamar yadda kuke gani gashi nan in ya buɗe nan wajen kun ga har ta Amazon ta Sumedu za ka iya ko order abu ko wani abu da kuɗin da za ka samu za ka iya cirewa ta airtime gashi nan daga kan dala 5 ne ina ji ake withdrawal akan gashi a nan wajen. Amma ni yanzu ba su bani ne withdrawal saboda ban yi riga da na yi target ɗin da suke ba. Ga PayPal za ka iya cirewa kuma ta PayPal PayPal gashi nan za ka iya cirewa ta PayPal ta yawa gashi nan wajen kuma za ka iya cirewa ta PayPal. To minimum ɗinsa kun gan shi $10 ne to $100 $1000 kai sorry gashi nan wajen kun gan shi nan. To a gurguje bari mu zo ku ga yadda ake yin a cikinsa. Ana abubuwa da dama har talla za ka iya yi a ciki. To in ka zo ka taɓa play ɗin nan wajen. To yauwa kamar yadda kuke gashi nan ka taɓa play ga application da dama da za ka iya downloading a ciki. Kuma kana earning ne ana biyan ka ta cikin shi wannan app ɗin a cikin wa'innan kun gan su nan wajen. Ga su nan da dama nan wajen in ba su maka ba za ka iya zuwa ka canza a nan wajen a sa maka wa'yansu. Kun gan su nan wajen. In ka zo ka duk wanda kake so za ka yi sai ka zo sai ka taɓa kansa. In ka taɓa kansa zai kai ka Play Store sai ka sauke shi wannan app ɗin da nasu wanda za ka yi asalin amfani da shi ka dinga earning ɗin. To kun ga yanzu a misali wannan za su miƙa ni in je ni in sauke app ɗinsu na asalin application ɗinsu na game ɗinsu wanda zan dinga yi suna biya na ta ciki suna biya na da shi. Kun gan shi gashi nan yana ta Play Store. Kun ga ga Play Store nan wajen ya riga da ya buɗe. Yauwa kun gani gashi nan wajen sai ka danna installing. In ka danna installing yayi sai ka amfani da Gmail ɗinka wanda ka buɗe wannan. Zan sa link ɗin a description in ka zo mutum sai ka duba sai ka ɗauka sai ka kalla. To kana earning direct abin da kake buga game a can. Kowane game za ka dinga buga kana buga coins ɗinka na sama yana taruwa a can. To direct kana danna a can za su dinga sa maka shi a nan wajen. Nan sama kana zuwa nan cikin nan sai ɗinka kayanka ka ga balance ɗinka can sama. In ka zo ka za ka yi withdrawal in ka zo ka bari mu koma home kuma. In ka zo abin nasu komai mai sauƙi ne ba ya da wani wahala. Mutum kana wannan ɗin ka fahimce shi ne. Zan ƙara yin bidiyo in Allah ya yarda game da shi duk wanda bai gama fahimtarsa ba sai ya fahimta sosai. In ka ƙara danna nan play mu ga. In ka zo ka nan wajen to kun ga za ka iya withdrawal gashi nan ta Amazon ga su nan har ta airtime za ka iya withdrawal gashi nan. Ga PayPal ma za ka iya su ne sanannu dai wanda mutane suke cirewa. Kun ga wannan PayPal nan wajen daga dala 5 ne ma nan wajen. Kun gan shi nan ta cikin PayPal nan. Ko PayPal ɗinmu na nan wanda muke amfani da shi na yankin Afirka ne gashi nan wajen. In ka danna. To yauwa to duk wanda bai wannan kun ga euro ne ma za ka iya cirewa daga kan euro 5 kun gan shi nan gashi daga nan wajen. Euro 5 kun ga yanzu haka ina da shi saboda shi ɗin ni nawa wannan na kaman dala 2 ne wanda na earning dama kuma sun uku kai sun bani 5 da na buɗe to shi yasa ba zai barshi damar withdrawal ba. Amma in dai ya kai time zan iya zuwa na cire ta kan nan wajen ko ta kan nan wajen. Duk zan iya cirewa ta kan euro zuwa PayPal ɗina. Kuma Allah da zan yi bidiyo yadda ake buɗe PayPal kowa ya shirya ku danna alamar subscribe domin shi ne zan dinga sanar da ku daga na ɗora ba za ku kalla ku zo ku dinga kallar yadda za ku yi.